labari da ɗumi-ɗuminsa. Gardama ta ƙarewa 'yan Najeriya, haka zalika gardama ta ƙarewa manyan 'yan siyasa da manyan shugabanni da ma dukkan wasu masu faɗa a ji a ƙasar nan da suke ta yin hasashe kan wanda zai lashe kujerar shugabancin majalisar dattawa. To a yau dai muna ɗauke da wani babban albishir ga dukkan 'yan Najeriya domin kuwa wannan gardama ta ƙare gaba ɗaya. Sunan wanda ya lashe shugabancin majalisar dattawan ya bayyana, ma'ana dai wanda ya lashe zaben na shugabancin majalisar dattawa ta 10. Ku biyo mu don jin kowane ne ya yi wannan nasarar, an bayyana sunansa. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. A yau ne aka yi zaben shugaban majalisar dattawa ta 10 tsakanin tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Abdulaziz Yari da kuma tsohon ministan Neja Delta Godwill Akpabio. Zaben ya gudana ne a garin Abuja da ke cikin Najeriya, inda aka fafata na tsawon lokaci tsakanin 'yan takarar guda biyu, wato Sanata Abdulaziz Yari da kuma Godwill Akpabio. An fafata sosai a wannan zaɓe da aka gudanar a yau, inda a ƙarshe dai aka bayyana wanda ya lashe wannan zaɓe. Ba kowa ba ne ya lashe wannan zaɓe face tsohon ministan Neja Delta, wato Godwill Akpabio shi ne wanda ya lashe wannan zaɓe na shugabancin majalisar dattawa ta 10. To a ƙarshe dai muna fatan Allah ya sa wannan zaɓi ya zamo mafi alkhairi ga ƙasarmu Najeriya baki ɗaya, amin summa amin. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.